To fa, a yau fa ake yin ta. Jama'ar ƙasarmu Najeriya, kun ji wata turka-turka da ake ciki? Ɗan ta'adda Bello Turji ya fito ya yi sabon bidiyo inda yake jawabi, yake bayyana cewar su fa ba 'yan ta'adda ba ne, hasali ma su mutanen kirki ne masu ƙoƙarin kare jinin 'yan uwansu da ake zubarwa a kowace rana. Wannan magana ta jawo cece-kuce kuma ta ƙara tada hazo a cikin al'ummarmu, wanda mutane suke ganin cewar wannan wani irin rainin wayo ne, wani irin rainin hankali ne ake yi musu a cikin wannan ƙasa, musamman arewacin Najeriya, domin abun dai akwai ɗaure kai. 'Yan ta'adda suna da'awar cewar su mutanen kirki ne kamar kowa, kuma suna ƙoƙarin kare zubar jinin 'yan uwansu da ake yi, shi yasa duk abubuwan da suke yi. Su kuma al'ummar gari suna da'awar cewar su ake cutarwa, kuma ba wanda ake cutarwa a cikin wannan yanki in ba su ba. To jama'a, wannan magana shin wata magana za a ɗauka daga ciki? Su wayannan 'yan ta'adda suna ƙoƙarin ganin cewar sun saci mutane, sun yi garkuwa da zuwa, sun karɓi kuɗin fansa a hannun talakawa dai da suke satawa, kuma talakawan nan suke kashewa. Ita kuwa gwamnati ta fito tana nuna cewar lalle wayannan mutane ba su fi ƙarfinsu ba, kuma suna yaƙi da suwa. Amma kuma abin da yake bayyana a zahiri shine yadda muke ganin wayannan 'yan ta'adda kodayaushe suna ƙara ƙarfi, da irin muggan makaman da kodayaushe muke ƙara gani gare su. Hakan yana tabbatar mana da cewar gwamnati kamar tana yaudarar al'ummar ta ne, domin kuwa inda ana yaƙin wayannan mutane yadda ya kamata, wayannan mutanen ba su da bakin da za su fito suna irin wannan maganar. Kamar yadda kuke gani dai, wannan bidiyo zan saka muku shiya a ƙarshen wannan bidiyo, ku ji irin jawaban da yake yi. Daga farko ku saurara ku ji irin abin da yake faɗa, har zuwa ƙarshe za ku tabbatar da maganar da nake faɗa muku cewar akwai renin wayo da renin hankali a cikin wannan jawabi, a cikin wannan abu da ake yi a wannan ƙasa. Domin kuwa ba zai yiwu a ce gwamnati tana fitowa tana nuna cewa tana yin haƙi da waɗannan mutane ba, amma kuma su kuma suna ƙara fitowa suna bayyana cewa suna da ƙarfi, kuma suna ƙara nuna cewar za su iya yin komai domin kare muradansu, domin kare ayyukansu na ta'addanci da suke a wannan yanki. Saboda haka mu muna so mu samu ƙarin bayani daga ɓangaren gwamnati, shin me hakan ke nufi, kuma me ake nufi da muwa, domin wannan rinin wayan ya yi yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen dukkanin wani ɗan ta'adda da mai goyon bayansa a kowane ɓangare yake, a cikin kowace al'umma yake. Ya kawo wannan rana ta Asabar shekara ta 2026 ga cikin watan 6 watan Jun, yana da kwana 20 a yau Asabar insha Allah ta'ala. Bayan godiya za mu yi ga Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ƙasa tamu da muke kira Najeriya, a wasu yankuna da muke samun fitintunu na yau da kullum. Insha Allah ta'ala, Allah ya ba mu nasarar wasu mutane da ke kora muna dabbobi, suna kashe muna 'yan uwa waɗanda ba su ji ba su gani ba, wasu ƙananan hukumomi da na shafi Isa da Zamfara da jihar Sokoto da Sabon Birni da sauran dai ƙananan hukumomi irin da na shafi Borno. Allah ya ba mu nasara da waɗannan mutanen nasu da ke operation suna kora muna dabbobi. Allah ya ba mu nasara, mu yi nasarar kashe su, mun samu nasarar kwato dabbobinmu a hannuwansu, kuma ga kayayyakinsu mun ɗauka insha Allah ta'ala. Saboda haka muke tunatar da al'umma duniya cewa mu ba 'yan ta'adda ba ne, masu neman incin kansu ne, masu neman kare kansu ne, masu neman kare jinanen 'yan uwansu da dabbobinsu da ake korawa. Don haka ga muna kira ga waɗannan gwamnatoci namu masu albarka, idan Allah ya sa masu hankali ne, insha Allahu suna da hanyar da za su magance wannan matsala a arewacin Najeriya insha Allahu. Idan kuma suka ce da bakin bindiga za su magance shi, to muna wa Allah godiya. Insha Allahu duk abin da ya kawo shine ke hukunta komai, ba wani bani adama da zai gurgusar da abin da Allah ya kawo insha Allahu. Don haka muke tunatar da 'yan uwanmu cewa waɗanda ake kora ma dabbobi, muna nan muna iya ƙoƙarin mu insha Allahu. Duk waɗanda na kora musu dabbobi insha Allahu, ko yau ko gobe ko baɗi waccan insha Allahu, sai mun yi yunkurin kare jinanensu da dabbobinsu insha Allahu da ake kora. Haza wassalamu insha Allah. Ba sai na gai sunana ba, al'ummar duniya da sun san kowa ne insha Allah. Muna wa Allah godiya, al'ummar musulmi. Allahu akbar.